Bidiyon me zan yi maka kaga yanda aka yi wa fuska ta kwandam ai idan na yadda yau Allah ya tsinan albarka kai kaga a gurin rikicin nan da aka yi shine tai dan hasko kasu zaci kwandam din da aka yi mata mai kyau ne daga daidai nan barin kashe ka a gani ai mun dariya yanzu sai nai kwana biyu wuri na ga wuri kwana biyu ban hau social media ba saboda fuska wai akan fa 200 fa aka yi mun wannan cin kashin aka yi mun wannan dukan ajalin dukan mutuwa dan ƙara haskowa ba a gani na aka yi mun wannan dukan ajalin aka yi mun dukan mutuwa wallahi ba zan yadda ba kuma duk ko menene ai ina da kuɗi ba matsiyaciya bace ba ni sai na dau fassan abin da aka yi min naira 200 akan 200 lemon kwalba ku taya ni gani abin da ake siyar da lemon nan naira 120 na bada 200 da na bada 200 nawa ya rage min kuɗin canji ji nake saura naira 70 in na fasa kwalba in ka fasa kwalba 30 ce a baka 50 ba za ka yi magana akan haƙƙinka ba shine za a biyo ni har inda nake ai min wannan dukan mutuwan a ci min mutunci ga baki ɗaya sama saman ido na an kunkubura shi da gefen nan duk aku kumbura fuska ta yanzu take ni za a zo a yi wannan taron dangin a daka to in ma ta tafi aka haɗo in na yadda in sani yau sai na ɗau fansa in ba sai dai kan mace sai dai kowa yau a tashi a ji ana ihu a kawo ruwa gobara ta can ba na kunna gobara in sani yau kowa sai ta shafa ba ni kaɗai ba sai an san an mun wannan da wata fuska zan maka bidiyo fuska da a tattoshe ai bidiyo kuma ya ƙare